masha Allah kuka ji buɗa to abin farin ciki ne, abin murna ya samu. Don haka jira ya ƙare. Wannan shahararren fim ɗin namu mai suna Rasa Kunya to fa yana dab da zuwa cikin wayoyinku a tashar DZ Hausa TV kaɗai za ka samu wannan fim. Idan kana da talla, idan kina da talla, a shirye muke da mu karɓi tallanka ko mu karɓi tallanki mu tallata maka hajarka a wannan lambar waya da take cikin wannan bidiyo. A nan ne za ka tuntuɓe mu kai mana magana ta WhatsApp idan kana da wani talla da kake so a sa maka a wannan fim mai suna Rasa Kunya. Akwai manya-manyan jarumai maza da mata, sannan fim ɗin nan akwai abubuwa, akwai darasi da kana kallon ka za ki ƙaru, za ka ƙaru. Ina 'yan uwanmu na Saudi, na 'yan uwanmu na Nijar, ina 'yan uwanmu na Saudi Arabia, ina 'yan uwanmu na Dubai da America da London da Ethiopia, ina 'yan uwanmu na nan gida Nigeria, Kaduna, Abuja, Zaria, Katsina, Zamfara, Maiduguri. To gaba ɗaya ku zo wannan tasha a rankai, gaba ɗaya a danna mana subscribe domin kallon shahararren fim ɗin nan mai suna Rasa Kunya. Rasa Kunya fim ne ya zo da darasussuka da dama kuma kala-kala, samfur. Akwai jarumanmu na Hausa kamar haka: na Kalala, Yaron Malam, Abale, Ola na a duniya, da ni Kilishi, duniyar Allah, karamin su babban su mai dangwalo abin da zai dame su wallahi. Don haka ku haɗu mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu tafi YouTube mu sa DZ Hausa TV, ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sabon bidiyo za ka ji notification a cikin wayoyinku, za ka ji kyalam duk dai ga su nan. Daga ni naku da kaina ba aike ba, Ahmad DZ Kilishi.